ji su daga teku? To wallahi ya na sha. Garin ya haka lima? Ya na sha. Da ƙara ɗaga ta. Rufe musu Allah ya albarka. Allah ya tsare su. yau. Wanda suke kasan farilla ne, wajibi ne. Wallahi wajibi ne. Wajibi ne. Aliyar Allah ya albarka. Aliyar rufe taro. Allah. To, Allah ladan rufe mana taro. Ka ga rufe taro, ai dai mu ce muna godiya. Taro da addu'a kawai abin da ya kamata a ce. Sai dai mu Ni ma ba abin da zan ce. Ai in dai limo ya magana, shi ma da zan yi kawai. Ai kawai in dai limo ya magana. Almuda go. Ina zuwa ma bara. Hello?